اللهم أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا أولا يمتي نلي تنين أكو قوة رمضان نشكالة تدبو دا na 446 a hijiriya, wanda ya daidai da 3 ga watan Mac shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallacin mu mai albarka na Abdullah bin Mas'ud da ke nan Bulunkutu bayan kasuwar waya, domin ci gaba da fassarar alkur'ani kamar yadda muka faro a Ramadan. Muna roƙon Allah ya datar da mu faɗin daidai da kuma yin aiki da daidai. Har yanzu dai ba mu gushe ba, muna bayani akan wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na'am, in ka karanta ayoyin sai mu karasar da bayani sai mu shiga aya na gaba. Mai Allah ya ce? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. نعم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، Allah madaukakin sarki yana hikayar mana dangane da abin da ya faru tsakanin mala'iku da annabi Adam alaihi salam. Allah madaukakin sarki da ya bujiro ya sanar da annabi Adam alaihi salam sunayen abubuwa gaba daya. Qala anbi'uhum bi asma'ihim. Qala ya Adam anbi'uhum bi asma'ihim. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya annabi Adam, ba su labari, faɗa musu ma mala'iku dukkanin sunayen waɗannan abubuwa. falamma anba'ahum bi asma'ihim ay akhbarahum bi kulli al-ashya wa samma kull shay'in bi ismi. Ya faɗa musu sunayen dukkan abin da aka bujuro masu aka kawo gabansu. Qala Allah madaukakin sarki sai ya ce, alam aqul lakum, ya mala'iku, ban faɗa muku ba daman inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni na san gaibin da ke sammai da ƙasai. Ai qala ta'ala lil mala'ikati alam unabbi'ukum, ban ba ku labarin cewa bi anni a'lam, cewa lalle ni ne mafi sani ma gaba fi samawati wal ardi ankum, abin da ya faku a sammai da ƙasai.
a ayar da ta wuce Allah madaukakin sarki ce qala inni a'lamu ma la ta'lamun, yace ni na san abin da ku ba ku sani ba. sai Allah ya ƙara cewa anan a'lamu ghaibas samawati inni a'lamu ghaibas samawati wal ard tadarrujan. malamai suka ce da hankali da sannu Allah yake so ya nutsar da mala'iku bayan ya kawo mujmal cewa ta'alamu ma la ta'lamun, ai ya wadatar ba sai an sake kawo aya na biyu ba. ila ma huwa mubayyinun ba'du bayan, bayan cewa gashi Allah ya sanar da su cewa shi ya san dukkan abin da ba su sani ba. yanzu kuma sai sake nanatawa cewa shi ya san abin da yake wa kowa yake ɓoye a sammai da ƙasai. fi ikhtisasihi bi ilmi ghaibis samawati wal ard, Allah yana nuna keɓatuwansa ga sanin abin da yake cikin sammai da cikin ƙasai. yanzu inda a ce lokacin da ake cin abinci ne, in aka ce mai na ci abin da yake ciki na ba wanda ya sani, wanda yake cikin ka ba wanda ya sani sai kai. amma Allah subhanahu wataala ya san duka abin da yake cikin cikinmu. ba wannan ba, wannan ai ta yi ka ce ta da ni na ci ai ni na san abin da yake cikina ko to abin da za ka ci gobe ko an jima ko zan ci gobe ko zan ci an jima akwai wanda ya sani? babu. in ba Allah ba, keɓantuwar Allah da sanin gaibi shi yasa Allah subhanahu wataala ya sake nanatawa raddan. wannan kuma raddi ne game da ma ya takallafuhu kathirun min al-ibadi, abin da bayi suke kallafa wa kansu na sanin gaibi min ittila'i ala shay'in, domin tsinkayo abubuwan da suke boye min ilmin gaibi na daga ilmummukan gaibi. kalmunajjimina, kamar masu lissafin taurari. tauraruwa kaza an ta yi kaza abu kaza zai faru, in tauraruwa kaza ya yi gefe kaza abu kaza zai faru. wal kuhan, da kuma bokaye. aka je yau abin da Allah subhanahu wataala ya jarrabi wannan al'ummar da ita, babu ƙarami babu babba, mata su ne direbobi a cikin lamarin. abu kaɗan za ci ai akwai malami kaza a cikin lungu, kuma abin mamaki waɗannan malaman bokayen matsafa ba sa zama a cikin mutane. duk inda ka je ka same su za ka same su a isolated place, za ka je ka same su a waje ne wanda yake nesa da kafan mutane. ana ce musu malam, da kin zo a ce ko ka zo za a ce ga abin da yake tafi da kai, shikenan sai ka sallamar. wahalun ramli, da kuma masu lissafi na arramli, duka dai su ma matsafan ne. za a irga a buga ƙasa, masu bugun ƙasa ke cewa wasu sahara, da masu yin sihiri, wasu sha'awada, da dukkanin masu ƙullace-ƙullace. wal muradu biha, abin da Allah yake nufi da cewa ma tubduna wa ma taktumuna. wa a'lamu, Allah kuma ya sake nana ta cewa a'lamu, har yanzu dai sanin da yake na gaske ya tabbata ne, ya keɓantu ne ga Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. yake cewa mala'iku wa a'lamu ma tubduna, ni na san dukkan abubuwan da kuke ɓoyewa. wa ma taktumuna ai ma tuzhiruna wa tusirruna, duk abin da kuke bayyanawa kuke ɓoyewa na cewa ku ne masu ilimi, ku ne wanda halittan da ya fi kowa, domin ba ku saba ma Allah, ku ba wani halittan da za yi ya fi ku daraja, ya kai ku daraja da kuke faɗa. Allah maɗaukakin sarki sai ya ce wa mala'iku a'lamu ma tubduna wa ma taktumun, na san abin da kuke ɓoyewa, na san kuma abin da kuke bayyanawa. ai tusirruna min da'awakum anna Allah la yakhluqu khalqan afdala minkum, Allah ba zai halittan da ya kai ku ba. ruya annahu ta'ala lamma khalaqa Adam alayhi salam, an ruwaito cewa
annabi Allah madaukakin sarki lokacin da ya halicci annabi Adam alayhi salam ra'atil mala'ikatu fitratihi al'ajiba sai suka ga irin halitta na annabi Adam alayhi salam. Halittar mutum halitta ne abun al'ajabi, halitta ne abun al'ajabi. Allah madaukakin sarki ce da kad khalaqnal insana fi kabad في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله ما دوكاكين سركي يقول لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ده حقيقة من halicci ɗan adam a tsari wanda yake ahsan mafi kyau ala sigati afdali tafdil mafi kyau tsari na halitta. Idan ka ɗauki kai ka duba an sa masa ido ba guda ɗaya ba, da ido a tsakiya aka sa irin na dajjal ba za a yi kyan gani ba, ido guda biyu masu kyan gani. Wasu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma idon kwalli na asali, wani hancin shi a tsaye, wani kuma hancin shi yadda Allah ya so, wani bakin shi haka dai. Kowane irin halitta ne, kowane irin halitta ne da ka samu kanka Allah subhanahu wa ta'ala kera ka da shi, to wannan halittar mai kyau ne, wannan halittar mai kyau ne. A halittar Allah babu mummuna, ko da za ka ga mutum ya yi kama da biri ma dai yana da kyau a wajen Allah, haka Allah yake so ya gan shi. An yi sa canja ne? Ba zai yi a canja, abin da ake canja kawai launi ne, kullum muna faɗa. Kana ne kawai baki ya zama bari, wannan Allah ya ba don ya jarrabi bayi ne. Allah wannan alƙawarin shaidan ne. To Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam a tsari mai kyau, sai suka ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Suka ce kai albarkatun Allah sun yawaita, halittan Allah ya yi kyau, iya kyau. Kun san annaba ba mummuna ko ɗaya, wala ba mummuna. Tun daga annabi Adam alaihi salam dirinsu da sifansu komai masu kyau ne. babban annabi Yusuf alaihi salam da ya fito wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. wa qatta'na aydiyahunna, dan ganin annabi Yusuf alaihi salam suna zubar da majina da yawo a bakinsu, suka ringa yanka hannunsu, kallon shi kawai suke. فقطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله سكتي سبحان الله كوركتي سبحان الله أينزني أيارن سنة حاشا لله ما هذا بشر سكتي وانا بما متنبني إن هذا إلا ملك كريم سكتي وانا سيدي ملائكة ما درجة سوى ملائكة سكتي قال النبي آدم عليه السلام سكتي وانا هلتاني ميكيو. Allah subhanahu wataala ya yi wa ɗan adam halitta, duk halittar da ka gani in ya burge ka kace tabarakallahu ahsanul khaliqin, in ma muni ne in ma kyau ne duka kace tabarakallahu ahsanul khaliqin. wa qalu la in yakun ma sha falan yakhluqa, ya suka ce to duk yadda ma al'amarin zai kasance Allah subhanahu wataala ba zai halittan da khalqan illa kunna akrama alaihi, sai mun zama mu ne masu daraja da wannan halittar. Allah maɗaukakin sarki sai ya nuna musu cewa su ba su bane masu daraja na ƙarshe, akwai wannan khalifa da Allah zai turo. Sai Allah subhanahu wata'ala ya karkare da waɗannan ayoyi, sai mai Allah ya ce وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa id kulla lil mala'ikati, shi ma kamar yadda ya gabata ne, id ɗin muta'alliqun bi mahzufin taqdiru udkur id kulla lil mala'ika, ka tuna ka ambata ma ka labarta ma al'ummaka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi lokacin da muka ce ma mala'iku usjudu li adam, da Allah subhanahu wataala ya gama halittan annabi Adam alaihi salam, dama ya bawa mala'iku labarin cewa zai halitta kuma zai sanya khalifa a ban ƙasa ba, sai ya ce to na gama halittan kafin sa shi ya zama khalifa a ban ƙasa. Darajar ɗan adam na biyu shine aka ce wa mala'ikun da suke gani suke da daraja usjudu li adam, ku yi sujjada ga annabi Adam. Fasajadu fa'ul mu'aqaba ne, lokacin da aka gaya musu a lokacin suka yi abu ba tare da wata ba. Fasajadu suka yi sujjada dukkansu illa iblisa, sai iblisa aba ya ƙi yin sujjada kenan, ai aba an yi sujjada ya ƙi yin sujjada, wastakbara ya yi girman kai, wa kana min al-kafirin ai wa sara min al-kafirin, sai ya kasance cikin kafirai. Kana ɗin nan tama na banaqis har zuwa ranar tashi alkiyama shi ba zai zama mutumin kirki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. wa qulna, sai muka ce ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Bayan an musu sujjada iblis ya ki, sai aka ce uskun anta, ka zauna anta kai wa zawjuka da iyalinka da matarka aljannata a cikin aljanna, wa kula minha, ku ci daga aljannar daga gare ta kenan ba, ragadan wasi'an hani'an, abinci ko kayan marmari mai yalwa yadda kuka ga dama, ba kamar nan ba ne ka sha kankana ko mangoro da abarba kaɗan ya cika ma ciki shikenan. A can za ka yi iya cinka, sai dai ka ga dama haifu shi ituma, iya cinka iya abin da kuma kake so, ga nau'uka varieties na ɗanyen kayan. Amma sharaɗi in ji Allah maɗaukakin sarki, wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan itaciyar. Shi nan anan babu abin da baya so a ce markar ka taɓa abu kaza. Wai an buga ganga a kusa da ayyar kura bultun shi ma kura yawa kura, sai ya ce ba girin ba ta yi mai. Shi yana so, aka ce kuma malamai wai ko ganga ka buga kusa da su suna so ka fasa ka ga su ga me kai suke ciki. Wata ɗan adam ɗan ce kar ka yi abu kaza, to wannan abin kawai kamar yayi ne, kar ma ka cire tsammani. wala taqrabu hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin, za ku kasance cikin waɗanda suke zaluntan kawunansu. Fa azallahu ash-shaytan, sai shaytan ya zamar da su. Fa azallahu ash-shaytan, shaytan ya zamar da su, ya kautar da su anha da waɗancan ɗanyen kayan marmari masu yawan da daɗin aljanna nan, sai zamar da su. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, sai ya cire su cikin abin da ni'imar da suka kasance ciki. Da suna cikin ni'ima aljanna, fima la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ya cire su a ciki, sai Allah ya ce wa qul nahbitu ba'dukum, qul nahbitu, muka ce musu ihbitu, ku sauka, ba'dukum li ba'din adu, sashin kuna gaba da sashi. Walakun fil ardi mustaqarrun, akwai wajen tabbatuwa, wajen zama a ban ƙasa gare ku.
wa mata'un da ɗan jin daɗi ila hin zuwa ga wani lokaci. Na'am, shaɗan mugu ne fa, za ku ji labarin shayi, za ku ji labarin shi. bari mu fara daga usjudu. kalmar as-sujud ma'anahu fil kalam al-arabi at-tadallul wal khudu, kaskantar da kai da kuma risnawa shi ake cewa mai as-sujud. amma gayarsa shine mafarinsa shine sunkuyo, kamar da aka ce tazallul wal khudu. amma gayarsa fa wada'ul wajhi ala al-ardi, wannan fuskar da mutum ya fi so ya aje shi a ƙasa, shi ake cewa as-sujud ko. domin sujjada a musulunci rukuni ne a cikin rukunin sallah ko, rukuni ne daga cikin manya-manyan rukunin sallah wanda an bari sallah tana lalacewa. shi yasa Allah madaukakin sarki yace walillahi yasjudu ma fis samawati wa walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun. Allah madaukakin sarki yace walillahi, ga Allah ne kadai yasjudu ma fis samawati wa fil ardi, suke sujjada abin da ke sammai da ƙasai. Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa yace la tasjudu lishamsi wala lilqamar. wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah subhanahu wa ta'ala yace daga cikin ayoyinsa ne rana da wata da dare da rana, amma kada a yi sujjada ga daren ko da ranan ko ga watan ko ga wani abun bautan. a yi sujjada ga Allah, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujjada ga wani Allah da ya halicci waɗancan abubuwan gabaki da. shi sujjada shine farkon gaisuwa da mutane suka fara sanin cewa wannan gaisuwa ne ake yi ko kuma ba gaisuwa ba. فإن السجود للبشر قد يكون جائزا. wannan sujjada ga dan adam ta yiwu ya zama jaizi ne, halal ne fi ba'd shara'i, a wasu shari'a zai zama halal ne mutum ya yi sujjada bi hazmi ma taqtadihi al masalih, dan ganin maslahan wannan al'ummar da suka gabace mu. وقد دلت هذه الآية على أن السجود لآدم، وكذلك الآية أخرى فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدر من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. kun ga a shari'ar a farkon lamari Allah subhanahu wataala dama ya ce wa malaiku fa idza stawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. idan na daidaita halittan annabi Adam alayhi salam wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa ruhi daga gare ni ma wannan ran, faqa'u lahu sajidin, ku yi sujjada ga wannan halitta. fasajada al-malaikatu kulluhum ajma'una, sai mala'ikun gabaki ɗayansu duk mala'ikan da suke wannan lokacin duk sai suka faɗi suka yi wa annabi Adam sujjada, domin la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maru.
kun ga a shari'an annabi adam alaihi salam sujjada ba laifi ba ne. A sujjadan a shari'ar annabi yaqub alaihi salam wa rafa abawaihi ala rashi wa khadu lahu sujjada, lokacin da annabi yusuf da dan uwan shi suka shigo wajen annabi yaqub alaihi salam, sai yaqub da yan uwan shi da matar shi dukka sai suka fadi suka yi wa annabi yusuf alaihi salam sujjada bayan shekaru da yawa da ba su gan shi ba, sun zaci cewa ya bata dan bakin ciki da damuwa har suka makance. To kun ga wannan ja'izi ne a wancan shari'a, amma shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam makruhi ne a wani lokacin kuma haramun ne. Makruhi ne a wani lokacin kuma haramun ne mutum ya yi sujjada ga abin nan. Laraba duka suna ba da labarin bayanin cewa sujjada sai duka sun ce al'adan bakin mutum ne. Ya ce adatul a'ajin, duk da ka ga fatawa an tambaya me hukuncin, ya ce wannan al'adan bakakin mutane ne. Kuma haka ne ko za ga cikinmu ne za ga mutum ya tafi flat ya ga wani. Idan mutum yana zaune ka zauna ka gaishe shi, wannan shi ne. Idan yana tsaye ka nuna cewa kana alamar ladabi, amma kada ka tafi su kamar ya yi kama da ruku'i ko ya je ya kama da sujjada. Duka a shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ɗin ba makruhi ne. Illa iblisa, aka ce sai iblisa, istisna'un muttasil, tunda an ce fasajada malaikatu ko malaiku suka yi sujjada, illa iblisa, me zai zo kawo kanmu, me zai zo kwakwalenmu, tunaninmu cewa iblis ɗin nan shi ma yana daga cikin malaiku, tunda an ce illa. لأنه كان من الملائكة على ما قاله الجمهور. جمهور malamai suka ce shi ma yana daga cikin mala'iku. Wa qala ba'duhum kana min al-jinn. Wasu kuma malaman suka ce a shi yana daga cikin jinni. Alladhina kanu fil ardi fa yakuna al-istisna'u ala hadha munqati'un. Suka ce istisna' munqati' ne ba jinsin mala'iku bane, su ma daban ne. Wastadallu bi qawlihi la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Suka ce ai su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba ba Allah cikin abin da aka musu umarni. Shi kuma gashi an mar umarni yake, kun ga sun bambanta da mala'ikun kenan ba. Illa iblisa kana min al-jinn, a cikin suratul kahfi ko ce illa iblisa kana min al-jinn fa fasaqa an amri rabbi. Sai iblis wanda yake cikin aljanu shi sai ya saba ma umarnin Allah maɗaukakin sarki. Wa jabal awwaluna humul jumhur bi annahu la yamtani. Su jumhur suka ce wannan ayoyin ba za su zama dalilin cewa iblis din baya cikin mala'iku ba. An yakhruja iblisa an jumlatil mala'ikati lima sabaqa ilmillahi min shaqa'ihi عدلا منه أي فضلا ألا لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. شيء الله سبحانه وتعالى باء تنبين me yasa kai kaza, ba a tambayan Allah me yasa kai kaza, domin Allah ya san cewa shi iblis rashin rabo ya tabbata gare shi, shi yasa ya fita daga cikin mala'iku. Amma daman yana daga cikin mala'iku, menene wa yasa shi girman kan? Ai ilimin shi ne, shi ne malamin mala'iku, shi malami na cikin mala'iku, shi yake koyar da su. Allah ya bashi wannan fadl din. Sai kuma dalilin su na biyu wanda Allah ganin ana ta daga mun hannu ko lokaci daga mun fara kake katse mu uku na an fahimta ba. Iblis Abdullah bin Abbas ya ce kana iblisu ismuhu azazilu,
sunansa na asalin azazilu wa kana min ashrafil mala'ikati, yana daga cikin maɗaukakan mala'iku, mana yana da daraja. Min zawil ajnihatil arba'ati, yana daga cikin mala'ikun da suke da fuka-fuke hudu. Summa ablasa ba'd, sannan sai ya zama ba shi da rabo, ya ɗauke tsammani. وروى ابن جرير وابن المنذر وابن أبي حاتم عنه أي عن عبد الله بن عباس أرينزو إنما سمي إبليس لأن الله أبلسه أن أمبتش إبليس نباين يا فتا daga cikin malaiku aka ce masa Iblis domin Allah ya cire shi ya ɗauke masa albarka min alkhairi kullihi ay ayasahu, an cire shi daga cikin mala'iku gabaki ɗaya. Iblis ismu shaitan al'awwal, farkon shaitan da aka ambata a ban ƙasa shine Iblis, shine uban dukkanin shaitan, baya mutuwa. Ya roki Allah, qala fa'anzirni ila yawmi yub'athun qala fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Ya roƙi Allah ya ce a saurara masa, amma ya san shi an ce ba zai shiga aljanna ba abadan, ya yarda, ya ce amma a saurara masa ila yau mai ba a suna, har zuwa lokacin da za ta shi kiyama. Da musuwarsa da tashin alkiyama ba wani abin da ya rage damar, kawai an tashi alkiyama ne zai mutu. Allah ya ce fa innaka minal munzirin, shikenan ka je kun ga Allah yana karɓar addu'an kowa fa. Barawo zai roƙa Allah ya sa an sace wayan wani, Allah ya sa an sace takalmin wani, sai Allah ya ba shi sa'a. Ina ruwan Allah, ba kai ka roƙa ba? Haka ne. Shi ma mai kaya zai ce Allah ka tsare min kayana kar a sata, sai Allah ya tsare shi. Wanda kuma Allah bai karɓa addu'an shi ba, shikenan sai ya sa a sace masa kaya. To kamar haka ne. Shi Iblis ya ce a saurara masa, Allah ya ce ka je an saurara maka, amma ila yau mai ba a so. innaka min al-munzirin ila yawm al-waqt al-ma'lum, amma sanannen lokaci dai, kar ka ce a abadan ba za ka mutu ba, sai ka dandane mutuwa. To shine fa kuka ga yana yin wannan ta'asan da barnan. Ina gani ko da mun fara bayani akan Iblis, bayanin nan ba zai kare ba, mu bar shi haka. Insha Allah gobe mun zo, in Allah ya kai mu za mu tashi a inda muka tsaya dinnan, in mun gama bayani akan Iblis da musibarsa da yadda ya kamata a yi tiritin nashi a addini, sai mu wuce gaba, don kowa sai ya dage wallahi. Tun da shi ba zai shiga ba zai bar kowa ya shiga ba, ba zai shiga shi kadai ba zai shiga, ai mugu ne, muguntun nashi ma sai zai bayyana a ayoyin gaba sosai tukuna. Muna roƙon Allah abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya mana ba mu ladan shi gaba ɗaya tare da mu da ku. Abinda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko karanci ilimi, Allah ya fi mana. Allah subhanahu wataala kar ya sa ya je kunnen ku balle ya je zuciyan ku yi aiki da shi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu daidai, ya dawwamar da mu akan daidai, ya sa babu rabon shaidan da iblisa a jikin mu. Muna roƙon Allah ya ma wannan al'umman albarka. Allah subhanahu wataala biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, na gida da na masallaci gaba kida. Allah subhanahu wataala ya samu karma da albarka a kasar mu, a jihar mu, a dukkanin kasashen musulmai gaba kida. Muna roƙon Allah ya yi wa wannan masallaci albarka da dukkan waɗanda suke gudanar da ayyukan wannan masallaci. Allah subhanahu wataala ya dafa mana gaba kida. Allah ya gafarta mu iyayen mu da malamin mu da makabatan mu gaba kida. Allah ya dafa mu shugabannin mu, ya daura su kan daidai. Mu yi tawassuli da suratul Fatiha. Allah ya biya mana bukatun mu cikin gaggawa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد